wato mata biyu suka mutu da wani namiji ɗaya sai aka sanya su za a yi musu sallah shin Allahumma ghafir lahum za a cewa ko menene ya zo da tambaya to kaga saboda yana ganin namiji hu ya kamata ko za a ce Allahumma ghafir lahu wa lahuma mas'aloli ne na ilmi afwan wato a gurguje lokacin da mutum ya mutu ko mace ko namiji malamai sun ce duka ana iya istikhdami in mace ce a ce Allahumma ghafir laha an gane ko kuma a ce Allahumma ghafir lahu an gane ko in kuma namiji ne ana iya cewa Allahumma ghafir lahu Allahumma ghafir laha in namiji ne me yasa za a cewa Allahumma ghafir laha malamai sun kace an yi itibarin aljanazatu domin aljanazatu huwa almayyit ko ba haka ba an gane ko to dan haka bi itibaraini in an ce Allahumma ghafir lahu bi itibari annahu insan ita ko mace